wanda ita wata kure da wani sake sabuwa da sabon wannan shirin namu a wannan YouTube channel mai barka mu riba sai nan kun za ku riba ta cewa ko ni wala ili to kafin na cika ku da surutu bari mu wuce kan bidiyon direct amma yana da kokari da wannan ne farko shi daga cikin kaka mana subscribe na gode idan ka sha ba za ka shiga kai any kuma downloading nashi ya shi na sala ga to idan kun za ka wannan create za ka danna new account ka gan shi ko nan da abu nan to shi za ka danna kuma ka kasance kana da aure akan shiga free bonus so da ke yin account already ban shiga get free bonus din ba get bonus yawa kun ga haka sai ka zo ka danna free bonus din wasu ke so ya mai da mu create na account let's go back mun dawo baya mu duba kasan nan mu duba kasan mu abubuwan na shi ka gani after registration a new account you can immediately receive an individual bonus of $10. The $10 will be deposited in your account and so sai karanta tun bari mu shiga dai jos haka to ya nuna mana haka sai dawo kasan nan kaga ready have an account da account kaga tun ina gani sai mu to shi ne shi ma da yes ko zan san shi success ɗin blena shi so ni kun ga wurin ina dala 40 kullum zai ke karu shi draw naka easily za ka yi wuli na banka da Binance ne Bitcoin Payer da kuma PayPal OKS da dai sauransu da har da ma Trust Wallet sai ka yi wani abun nan naka da kuma kana son ka yi referral ka gani wajen referral sai ka yi referral ka danna shi sai ka je ka tura wanda kake so tura wannan kenan ka gani ko sai ka danna coffee yawwa ka coffee kenan sai ka je ka register da shi sai ba za su bashi dala 10 duk wanda ya register da wannan link in ma yanzu da samu ku za su ba dala 10 to mu je zuwa draw it goes to draw menu har da menu nan kin dan san wannan kodo yawa dan ka tashi withdraw ka gani balance na $40,000 ka lissafa shi a kudin Najeriya sai ka faɗa mana mu ji gashi nan menu my account upgrade withdraw referral setting how to earn haka home my account kuma login out ga language ma za ka select na language kana so sai mu ce withdraw kaga actual balance na abu ne $40 sai yanzu in sa amount da nake son cire kaga shi minimum withdrawals na su ma 0.00025 ne daga shi ma kai cire kudin ka kaga kenan ko a time suka haka $10 ma za ka yi cire abin ka to mu je ka gani wallet address password naka da ka sa abun naka suka yi da nan gurin withdraw kada na amount din da kake so ka cire kamar yanzu mu ce muna so mu cire nawa kenan $20 sai mu sa $20 ko sorry mu ce $30 har $10 muna so ma mu cire gaba daya sai ka sa wallet address naka nan ka sa password naka sai ka sa automatically withdraw switch sai ka danna transfer in ka ji bidiyon nan ina roƙon da ka yi da dan kada na mu share mu in wasu gani fa nagode.